يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. ما شاء الله جزاك الله خير. الوقت يمشي بس كمان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗewa wannan majalisi namu mai tarin albarka na Jami'ul Amin masallacin Juma'a wanda yake cikin asibitin Ido a nan garin Maradi, Jamhuriyar Nijar. A yau muna rana ta 22 ga watan Ramadan, wata na tara cikin jerin watannin musulunci. Hijiran manzon Allah 12 nawa ne ce? 12 nake so in ce. 12 nake son cewa ba 22 ba. Muna 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1447, wanda kuma ya daidai da 1 ga watan uku shekara ta 2026 miladiyya. Muna cikin wannan masallaci ne mai tarin albarka saboda gudanar da karatuttuka da muke gudanarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan kwanaka masu tarin albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya wa'annan ayyuka su zamanto dalilin tsiran, su zamanto dalilin cimma gurace-guracen mu da na duniya da na lahira duka baki ɗaya. Allah ka karba mu, Allah kuma ka yafe mu laifuffukan mu da kurakuran mu. Muna cikin suratu Yusuf. A jiya mun kwana aya ta 75. Mun gane ko mun kwana aya ta 75. To kafin mu ci gaba, ma'ana fadan Allah ta'ala fa bada bi awiyatihim qabla wi'a'i akhihi, za mu dan saurari tambayoyi kadan kamar yadda muka saba, in yaso sai mu dora insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum. Mai tambaya ce malam, wai kallon tarihin annabawa ya halatta wanda yake a daidai? Kamar me? Tarihin annabawa na fiye da yake na haka. tambayar shi ta biyu kuma yace yana tambayar hukuncin. Tarihin annabawa da ake maida shi cikin fina-finai jama'a yanzu ake yi, gaskiya malamai sun yi tsokaci a kan shi cewa akwai kurakurai da dama. Sau da yawa wasu abubuwan ba daidai ake kawo su. To sai a yi wani abu wanda yake za a iya zamantawa bacin suna ne ga shi wannan annaban. Tunda dama ba lalle bane ba su waɗanda suke yin fina-finan suna da ƙosasshen ilimin tarihi din, sun san me ya faru. Kun gane jama'a? Kinan mutane ne da 'yan kasuwa, 'yan neman kuɗi kawai. Yanzu suka tashi tsara abubuwan su, tana yiwa su tsara da kurakurai ciki, kuma ba sai sun je sun binciki malamai ba, kawai su je su aiwatar da kansu su yada su. To gaskiya akwai ɓanna ciki, akwai kurakurai ciki masu yawa. Idan kana jin maganganun malamai za ka ji suna tsokaci akan cewa bai ma kamata ba ana ta barin yara suna ta kallon wannan abin, saboda kurakurai ke akwai ciki da yawa. Misalin irin shi shine kamar misalin wanda suke yin waƙe na bege ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayi waƙe ga manzon Allah, ayi bege, ayi ba manzon Allah, abu ne mai kyau. Kuma ko cikin sahabbai manzon Allah yana da masu mishi waka. Amma fa masu yin waka su kasance suna da ilimi, su san me za su faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za su wuce gona da iri ba har su kai shi ga matsayin Allah, su ɗauki haƙƙin Allah ma suna badawa. Kun gane? Kuma ba za su yi wani abu wanda yake tawaya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai abin na buƙatar ilimi. Su da kansu wannan wanda da yawa daga wato mutane na sauraron su, dama galibin masu sauraron nasu ba karatu suka yi ba su ma, shi ma bai san komi ba, abinda suka faɗa shi kawai baya da ta cewa, saboda shi dama shi ma ba mai karatu ba ne. Kuma wallahi malam, wagga magana da kuka ina faɗa, hatta malamansu su wannan masu begen, hatta malamansu suna kuka da su. Domin hatta malaman nasu suna kuka da su, su ce dan me in za su yin abin ba su zawa su shawarce su, ko in suka yi din su kawo musu su saurara kafin su yada. To amma su gani suke su ma ta ce ne su ma sun san wani abu, da haka ba sai sun kawo musu ba, kawai sai su yada. To akwai kurai da dama da suke yi a ciki.
to kenan na ba mu misali ne yadda kaga wancan masu fina-finan suna yi wai su kawo tarihin annabi Musa, tarihin annabi Isa, wannan shine kaza kaga wasu sun bar hatta ƴaƴansu suna kallo kuma suna ganin cewa wato addini ne suke yi. To kurakure ke akwai cikin wannan abin da yawa, saboda gaba ɗaya su ƴan kasuwa ne kawai, manuwarsu dai su yi su yaɗa su samu kuɗi, ba ilimin ke gare su ba su yi karatun ba. Kyanta in sun gama su kai ma malamai su tace a musu gyararrakin da za a musu. Kai ka duba ba ta littattafai wa'an ganin musulunci da ka gani, ba ka rubuta littafi kawai shi kenan ka yaɗa shi, a'a sai ka kai ma malamai na duniya, malamai waɗanda suke sama da kai, malamanka ka kai musu su diba su yi bitan littafin nan ya daɗe wajen sa ya ko wata, sami lokaci su karance shi, sannan in suka yarda da duk abin da ke ciki sannan sai a hiddo shi, sannan sai a yaɗa shi. Ko wanda da tattabai da gani na Hausa da ake rubutawa, ai malaman da ke cikin ƙasar Najeriya ɗin su wa'annan kafin a fitar da littattafan ga ɗaliban da suke wato sun san abin da suke yi kuma suna da tarbiyya, sai sun kai ma malaman sai sun yi bitan littafin. To haka wannan ita ce ka'ida, malamin ka gyara maka inda zai maka gyara, banda amma wanda ba malamin naka ba amma kai ka san ya fi ka, sai ka kai mishi ya duba littafin ya karanta. To haka ake yi. Don haka a takaice kurakure ke akwai cikin nan fina-finan na annabawa da ake yi yanzu. Kai dai ka san ai ba wai lokacin annabin bane ba aka zo aka yi ɗaukar bidiyo din wannan ko? To lokacin su annabawan akwai ma bidiyo. Kenan daga baya ne kawai wasu mutane sai su zo kawai su zangi kamanta yadda aka yi abu da sauransu, to kuma ba su san kan abin ba sai su yi ta ɓanna ciki da yawa. Allah ya gane da mu. Magana hukuncin hoto, gaskiya wannan magana ce wadda take wato tana da wani nau'i wato na me za mu cewa ne, wato tana da wahala cikin lamarin, musamman ma wato a wannan zamanin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar akan hoto, musamman hoton da yake zawwa ne ake yi wato kamar mutumin da ya karanci zane sai ya zana wani ka zana hoton shi kawai da hannunka. Kun ga wanda suke wannan aikin ko? To wannan an yi ittifaqi su babu wani sassabci. Manzon Allah ya ce ashaddun nasi azaban yawmal qiyamati al-musawwiruna, wanda suka fi kowa tsananin azaba ranar tashi alkiyama su ne mai yin zane, masu yin zane din wannan. Ya al-musawwiruna din shine kenan ma'anar da suka bashi wato na farko, wanda wannan babu shakka su suna ciki. Kun gane ko? Shi zanen shi hoto kala biyu ne. Akwai wanda kake zawa ka rubuta da hannunka kawai. Kun san akwai wanda suka kware ga zane, misali kawai sai ya kalle ka, in ya kalle wasu ka kawai sai ya yi ta, kuma duk wanda ya gani ya ce wani ne aka yi hoton shi. Akwai ko babu? To su wa'annan kai tsaye wannan hadisin sun shiga cikin shi, wanda manzon Allah ya ce ranar tashi alkiyama sun fi kowa tsananin azaba, hadisi ne tabbatacce, wannan magana ce tabbatacciya cikin littattafan musulunci da cikin littattafan hadisi da cikin littattafan tauhidi, ba wani ja a kanta. Wanda suka fi kowa tsananin azaba ranar tashin alkiyama su ne wato masu hoto. To amma sai aka ce amma masu hoton, wai wani hoto ake nufi? Karan farko masu zane su wa'annan su suna ciki, domin ranar tashin alkiyama Allah za ya zauwa da kai da kuma hoton da kai yi nawa da kai zanen shi, kai hoton shi, sai Allah ya ce to busa mashi rai tun da gasa ta kake yi, ni da na yi na sanya mai rai, to kai yanzu abin da ya rage sanya mai rai. Kuma ba za a bushe ba ana ma mutum azaba, dole sai ya busa ran nan. A yi tamma mutum azaba dole sai ka sanya ma wannan abin rai, tunda kana kwaikwayon Allah ne kai. Da haka kai ba za ka iya busa ma abin rai ba, kai kuma azabar ba za a fasa ba, to haka za a yi. Haka za a yi. Shi yasa in kai kamar ka karanci wato zane, ka damu da zana kamar wasu gidaje ko wasu itatuwa ko wasu duwatsu ko wasu abubuwa dai ko wani karfan hawa, wani mota ne ko to ka damu da zana wannan, amma wallahi kai hattara game da zana dan adam mutum ko kuma duk wata abin halitta, saboda Allah ya ce kenan kokoyin shi ne kake, kenan kana gasa da shi. Ranar tashin alkiyama shi kuma zai tsare ka, Allah ya ce busa mai rai,
ida kwaikwayon da kake ida abin da kake busa mashi rai matukan ba za ka busa ba kuma azaba shi yasa ma manzo Allah ya ce ashaddun nasi azaban al-musawwir. To amma dangance da hoto wangare na kamera to shi wannan gaskiya akwai sabani a wajen malam. Wasu na ganin wannan yana shiga shi ma ciki, wasu kuma suna ganin baya shiga. Jama'a mun gane. To wannan tasa kuke ganin hatta malaman musulunci a yanzu duk suna yarda ana musu hotuna. Amma na da wanda suke masu tsantseni sosai, suna jin tsoro sosai, kuma su suna da hatara kwarai fiye da na yanzu, to ko hotunan nasu ma ba sai ra'ayi musu ba, saboda suna tsoron wanga ma shi ma na kamera din wanga shi ma duk ya shiga ciki. Shi yasa yanzu akwai malaman da in na ambata maka su ka samu hotunan sa ga duniya ga abu ne mai wahala gare ka baka yi, saboda suna da wannan ra'ayin ba sai raba, kuma in kaga an dauke su wallahi ba sani ba. Kaga irin su Muhammad Nasiruddin Al-Albani suna ciki, irin su Ibn Baz duk suna ciki, kuma wannan malaman da nake ambata duka ba su fi shekara 20 ba da barin duniya, ba su ma kai ba shekara 20 da barin duniya, amma ba ka samun hotonsu. In kaga an dauke su ba su sani ba, kuma inda sun sani ma tana yi wa sai sun yi Allah ya sa ba su yarda. Su suna ganin duk wannan hadisin ya shiga har ya gama da hoton kamera, amma kamar yadda na ce muku gaskiya akwai sabani ne a wajen ma, wasu suna ganin na kamera ma ya shiga, wasu suna ganin bai shiga ba. To kasance tunda wasu suna ganin bai shiga ba, shi yasa kenan sai wanda duk kuka ga suna yi a yau, ana musu bidiyo, ana musu menene, ana ma musu live lokacin da za su yi darasi, to saboda sun dauki ra'ayin cewa wannan bai shiga ciki din bane ba. Amma ni gaskiya abin da nake gani a matsayin shawara ba, duk da haka ko da muna ganin wannan wato na kamera bai shiga ba, kuma muna da ra'ayin cewa wannan bai shiga ciki ba, wannan baya shiga cikin wancan hadisin, to mu zan yin abin wato bisa ga hattara, kakka abin yayi yawa ya zama hauka. Saboda in ka lura da yau wato hotunan da ake yi, abin ya zama taɓuwa. Wannan akwai buƙatar dai a kama shi a kai shi gidan mahaukata a ɗan diba kwakwalwai, saboda akwai tunani, akwai taɓuwa, abin yayi yawa a gindin ƙaba. Wallahi a gindin ƙaba da ko'ina, kuma in ya zo ka gane ko daidai inda ya ɗauka wasu ya ɗauka 10 wuri guda. Ina ma a ce da ya ɗauka ne ya koma can kuma ya koma haka ko, ai kaga sai ka ce abin da yasa yana son ya samu kala ko, to wuri guda in ya kawo ta yi bari ba gani na dalili yayyawa. To duk da haka, duk da cewa ko da muna ganin wasu suna ganin na waya da na wannan masu yin hoto duka baya shiga ciki, amma dai gaskiya ni ina ganin to bai kamata ba kuma mutum ya ta faɗaɗawa, saboda yan aka je hukuma yana ciki ya za a yi idan mu san kin abin da hattara. Kun ga mala addinin musulunci wani abu ne daban, tunda kace za ka yi yana da dokoki. Yanzu kaga wani shi a tunanin shi yanzu na har game da hoto ma musulunci sai ya magana, shi a tunanin shi kawai ma musulunci bai ma ce komai ba game da hoto, kawai nan ku tai ku yi harka gaban ku. To wallahi malam baka sani shi addini ba haka nan bai yake. Tun daga gidanka, tun daga ɗakinka, tun daga makewaya, tun daga ko'ina yana da magana. Naka ba wai sai ma'aikatar ku ce kawai take da doka ba, sai ƙasa, mun gane ƙasar ku ce ita kaɗai ke da dokoki ba, shi ma musulunci yana da dokoki, duk abin da baya da dokoki wannan ai kada zaba ne ai. Wannan ai lalataccen abu ne da abin da baya da dokoki, to musulunci yana da dokoki cikin komai. Dangance da hoto ma ka ji dokokin shi. Kaji dokokin shi, kenan ni shawarar da nake baka kakka yawaita. Yanzu wani in aka buɗe wayar shi mala, hotuna har na barkatai na hauka. Ko nan wurin yanzu saboda Allah jama'a, yanzu nan mu karan kanmu akwai wanda in aka ɗauki wayar shi yanzu misali ba za a samun adadin hotunan shi ba wanda suke wato sun fi 1000, wanda sai a samu fiye da 1000. Wanda za a samu hoton shi ya tsaya dai a ɗauke shi hoto bai fi 5 ba ko 2 ne kawai za a samu. Cikin mu nan in aka ce a daga hannu to sai wani da wani. A ce cikin wayar ka hotunan kare ba su fi guda 2 ba kawai. Wane ne nan cikin mu?
kowa na shi sun yi miliyan to ina da ina ne za ka rasu da haka kenan mai hatara wallahi su wancan malaman wanda na zano muku ɗazu da na gaba gare su duka to su suna ganin hoto in dai ba na karka ba shi ma dan ya zama lalura dole da na abin nan fasfar menene kenan wato ya haka da kenan fasfar ko jawaz ko na biza ko kuma wanda dai za a cewa ka kawo wata ma'aikata ko in dai duk ba irin wa'an ganin lalurorin bane ba suna ganin kawai ka yi dan wata saboda jin tsoro kuma ba komai bane ba lahira su ce suke tsoro su shi yasa suka kiyar daga kawo nan su Allah ne ya samu dace Assalamu alaikum da tambaya ya ce malam mutum ne ya raba ta kama shi da asuba sai ya kasa yin wanka ya yi taimama ya yi sallah don ganin kare rasa sallah to sai kuma wani uzuri na tafiya wani wuri ya kama shi me yasa ya gaza yin wanka shi muke so mu kamar menene yasa ya kasa yin wanka to mu kaddara shi haka nan mu je sai kuma wani uzuri ya kama shi na tafiya aka zo sallah azhar bai sami yin wankan yara ba a nan gudun wata taimama zai sake kuma jira zai yi sai ya zaure da ya wanka ya yi wannan akwai sakaci cikin lamarin shi domin idan ita sallar asuba ya zama to yana cikin lalura kuma an yahe mai sai ya taimama to mu je wannan to amma kuma idan me za ya bari kuma har lokacin azhar kuma shi mai kuma har lokacin azhar kuma kawai yana nan ban taba majin irin wannan ba kuma ba a taba yahe mai irin wanga mutumin amma abu guda ka tashi da safe tunda dama galibi sanyi da safe ne ka tashi da safe kuma ka tashi da janaba dan haka ka gaza yin wanka saboda ana tsananin sanyi wataƙila kuma ba ka da abin da za ka dafa ruwa ka san horo ko haka bane ba ka da abin da za ka dafa ruwa dama shi wannan tanade-tanaden dama babu shi a inda yake dama ɗakin shi guda daga shi sai ɗakin shi yana bugun ɗakin na bugun shi kenan dan haka a wannan lokacin ya zama ba ka da abin da za ka dafa ruwa kuma ka tashi da janaba kuma suka ce ya zama tabbas ka tabbatar in kai wankan nan sai ka samu rashin lafiya ka tabbatar in kai wankan nan za ka samu matsala to a yanzu sai ka ƙi yin wankan sai ka je sai ka yi taimama idan ka yi taimama sai ka je sai ka yi sallar asuba in gane ko idan ka yi sallar asuba kana nan kana jiran Allah ya kai mu rana dai ta dan daga rana na daga haka sai ka yi wanka dan haka azhar ko da maza ta zo tsaf ka riga ka gama shirya ka yi wankan ka kawai to wannan shine mai uzuri irin wanga shi ne mai uzuri jama'a mun gane irin wannan yana da uzuri idan dai ya zama ka tabbatar zaka cuta in kai wanka tunda ana tsananin sanyi kuma kai ba kai ma da abin da zaka dafa ruwa kai wannan wanka ko kuma ka tabbatar ko da ka dafa ruwan kai wankan saboda sanyin da zai biyo baya ga jikinka lalle zaka cutu za a samu majina za a samu ciwon kai za a samu masassara misali ire-iren wa'annan ba to shikenan ba sai ka yi wankan ba sai ka dakatar da wankan kawai ka yi taimama kuma ko da lokacin azumi ne azumin kare baya da matsala duka shi azumi janaba ba ta kawo ma wato azumi matsala matakar dai ita janabar ko dai ya zama ta hanyar maholki ne ko kuma a janabar tun cikin dare ne ka same ta don haka kuma har aka zo ta shigo cikin lokacin azumi duk wannan baya bata shi jama'a mun gane amma wai ka bari kuma har azhar ta zo kuma wai duka kai wanka ba a gaskiya wannan babu azuri a cikin shi ana iya a yafe maka ga ita asubar amma dai yanzu azhar da kai ta azhar din nan yanzu zuwa za ka kai wanka in kai wankan janaba sai ka sake ke azhar da baka da uzuri a cikin sai ka sake ke azhar kuma ka sake da asar na ganin na shafi karin bayan cewa da ya dawo daga sallah asuba sai larurar tafiya ta kama shi idan ranar bai fito ba sai ya tafiya kenan kuma azhar ta riske shi to ai sai ya san yanda za yi kafin dai azhar din lalle ya wanka ko da yana harin balawa ya kamata ya san yadda za yi wanka kafin lokacin da azhar za ta yi shi ne yanzu a ayyukan da ya sani sai ya yi wanka ya sake azhar jama'a a takaice sai ya yi wanka ya sake azhar ya sake duk wata sallah da ya sallata bayan da ita asuba ita kada ya yi iya yabe mishi saboda uzuri na ana iya karanta tambaya ta gaba kenan akwai sauran tambayoyin har yanzu akwai tambayar shi ce ana iya yin karatu a Alƙur'ani
Wa yana ya karanta alqur'ani da janaba yana ya karanta alqur'ani da janaba sai ka zanki karanta abin da ka haddace cikin kai ba sai ka dauko qur'ani ba kenan ko yawa sai ka zanki karanta abin da ka haddace da ka shine kawai na salula in na salula ne ana iya karanta jama'a saboda na salula ba ɗaya ke da qur'ani ba irin wannan kun gane ma'ana wani mutum yana da janaba to yana iya karanta qur'ani na salula yana iya karanta insha Allah yana iya karanta wannan ba wani saboda ai su shi akwai hukunce bambance tsakanin na cikin salula da kuma na takarda suka ce yanzu kaga komai kewaya kana fa shiga da salularka kuma akwai shi wannan qur'ani a cikin ta amma kuma ba laifi bane ba saboda ba hukuncin su ɗaya da na takarda ba ina da takarda ne ka shiga da shi ai kaga da yaya na'am to karanta wannan ita kadai kawai sai mu assalamu alaikum yace malam Allah ya zama zaman wanda yana son sani akwai wasu alamu da ake ganewa na addu'a mutum daga ko wasu mafarkai da ake yi a gane da addu'a mutum daga kun san shi Allah tabaraka wa ta'ala yana yi ma bayan shi bishara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato annabta ta kare sai manzo Allah ya ce illal mubashirat sai dai abubuwa wanda suke wato na bisharori a zanki gwada ma mu'mini wasu abubuwa na cewa akwai wani alheri ko na cewa ita kanta addu'a ta ka wato ta samu karbuwa na farko dai ku gane abu ɗaya jama'a yana da kyau kasancewa duk lokacin da za ka yin addu'a kai kokari cikin zuciyarka ya zamanto har kawai kai kana jin tabbas ne kawai an karɓa addu'arka dan shi Allah baya son shakku in kana shakku cikin lamarin ka to sai a barka ga shakkunka to ka je ma shikenan abun ma bai yiwu ba shi Allah kuma yana son wanda suke yarda da shi ko ba gane ba amma masu wasu wasi ka Allah baya son irin wannan kuma addu'a kama ba za ta zama to karbabbiya ba an fi son lokacin da kai addu'a kawai ka ce kawai an gama kawai yanzu kawai ni na kasa kawai jira kawai nake ba haka ake so ya zama to cikin zuciyarka haka da kake da yaqini da Allah ka yarda da Allah jama'a mun gane sannan kuma kamar yadda na faɗa ita addu'a ka koda ta karbu zai fa iya yiwuwa cikin wayannan ababen ne guda uku za a zaban maka guda na farko in Allah ta'ala ya san abin alheri ne gare ka to sai ya baka abu in kuma abin ba alheri bane ba gare ka to ana iya ita wannan addu'a a maida ma ita ta ture ma wata kaddara mummunan kaddara da aka kaddarto maka a duniya sai wannan addu'a ta ka sai ta tunkuɗe maka wannan kaddara ko kuma ita addu'ar ta ka in baka da mugunyar kaddara to sai a maida maka addu'ar ta zama lada ɗayan wayannan abubuwan guda uku manzo Allah ya ce duk wanda ya addu'a in dai babu yanke zumunci cikin addu'a kuma ba saban Allah to ba ya hita daga cikin ukun nan sai an mai daya to kidan mu fahimci wannan da kyau idan ko jama'a sai an ma mutum guda daga cikin wayannan to za mu ci gaba daga ayar da muka kwana akai jiya wato za mu faro daga aya ta 75 aya ta 75 qalu fama jazaohu in kuntum kadibin faro daga أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم قالوا إن
يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. ما شاء الله. نعم kenan jama'a jiya mun ji cewa annabi Yusuf alaihi salam ya umarci barwan shi wanda suke auna kaya su dauki wannan kwanan awo su sanya cikin kayan Binyamin, kuma sun sanya cikin kayan Binyamin. Bayan sun tashi za su tafiya sai mai kira ya ce kai ku saurara matafiya kun yi sata. Suka waiwayo suka ce subhanallah, ku dai kun san abu na farko kenan suka ce kalu wa akbaru alayhim ma za ta fukidu, mi aka rasa ne da aka ce mi yi sata? Aka ce musu ya rasa taya wadda ake yin awo da ita, kuma wali man ja'a bihi himlu ba'ir, duk wanda ya zo da ita za a bashi lodin raƙumi ɗaya. Wa ana bihi za'im, shi mai magana ya ce kuma ni na lamunce mai ni da badawa, ni za da bada kayan nan. Da haka sai suka ce amma sai su ‘yan uwan annabi Yusuf ɗin suna tare da Binyamin duka baki da, sai suka ce amma ku kun tabbatar mu ba mu zo nan ƙasar don mu yi ɓanna ba, kuma mu ba ɓarayi ba ne ba. Sai aka tambaye su aka ce fa ma jazaohu in kuntum kadibin, to yanzu in ƙarya kuke yi in har muka samu wanda ya yi satar menene sakamakon da za mu mishi? Ku gani da kanku ku zaɓa. Kalu sai suka ce jazaohu man mudida fi ralihi fa huwa jazaohu, sakamakon da za a yi mishi to shi mutunan kenan shine sakamakon kayan da ya sata din, kawai a rike shi shike. Kadhalika najzi zalimin, suka ce mu haka nan ne a can wajen mu a can kasan mu haka muke saka ma wanda ya zalunci irin wannan. To sai ayar da zamu tashi akan ta yau, Allah ta'ala ya ce fa bada'a bi awiyatihim, yanzu za a fara auna kaya, za a fara wato binciken kaya. Jama'a mun gane, za a fara binciken kayan kowa, amma Allah ta'ala ya ce fa bada'a bi awiyatihim, sai aka fara duba kayan su sauran mutanen, sauran magadan nashi shi Binyamin, ba da kayan shi aka fara. Me yasa aka yi haka nan? Saboda ɓadda sawu, saboda kar su ‘yan uwan na shi wato Binyamin kar su gane. In tun da tashin hurko ma kawai sai aka ce ga ma na wanda muke so kawai nan mu bincika shi kadai, kai sai su ce kai abin nan da ke in ba shirya shi aka yi, ko ba ka wani. Amma ana zan wato in kana da dabara kana da Hausa, lokacin duk da za ka yi wani abu kenan sai ka ɗan yi wasa da hankalin mutane. Da haka kenan fa bada bi awiyatihim, sai aka fara binciken kayan su sauran magadan nashi duka, qabla wi'a'i akhihi, kafin a zo ga kayan dan uwan shi Yusuf, ma'ana Binyamin. To ana nan ana ta bincike, kai suka ce har sai da aka gama bincike na mutum 10, saura nawa? Saura na Binyamin shi kadai. To da aka zo ma za a binciken na Binyamin din, sai su masu binciken ma guda daga cikinsu sai ya ce haba ina ganin haba ba za a samun tiyan nan ba, sai da bayan irin wannan magana, haba ina ganin haba mu hutar da kan tiyan nan ba tana, ba mutanen gaba ne ba suka ɗauki tiyan nan, a kyale su kawai shi kenan. Kun gane irin dai wato a ɗan sai kuma guda ce a'a mu je idan na shi karaman, sai kuma wancan shi gudan kuma sai ce a'a tun da kaga na mayan gaba a samu ba, mayan gaba ba su suka dauka ba, yau karami ya dauka, babba bai sata ba karami ya yi. Shikenan guda dai daga cikin sai ce kai a dai bincika ha ba a gani, mu ida ba saura guda ba, mu ida kawai mu. Shi kuma duk shiri ne. Shikenan Allah ya ce sun mastakhrajaha min wi'a'i akhihi, kawai ana bincika na shi Binyamin karama, shikenan sai ga ta an hiddo ta, sai ga ta an hiddo. Suna tsaye su 10 ga shi Binyamin mai kayan da aka hiddo abin cikin kayan shi na 11, duk suna tsaye sai aka daga musu taya aka ce to ga tana, kun ce ba ku bane, kuma kun ce kuma ku da kanku kuka ga yanzu ga sakamakon da za a yi ma wanda aka samu kayan nan tare da shi. Kai Allah tabaraka wa ta'ala da kanshi yace kadhalika kidna li Yusuf,
kamar hakan gane muka sauƙaƙe ma Yusuf wato shirya wannan kaidin kuma a yi nasara cikin shi. Ko ba haka bane jama'a? Yanzu kaga wannan abin in ba da taimakon Allah ba ya yiwu, bai yiwuwa, sai ga kawai akwai inda aka samu wata tangarda sai ka ji an ce a sha kashi. Ko ba haka bane? Amma Allah ta'ala ce kadhalika kidna li Yusuf, kamar haka muka sauƙaƙe ma wato Yusuf shirya wannan lamarin, aka shirya kuma aka yi nasara. Wannan daidai wannan gabar yana nuna maka duk abin da Allah ne ya tsara shi, to yanda ya tsara shi yake so ya abu sai ya abu. Yanda ya tsara shi yake so ya abu sai ya abu. Duk irin dubarar da ɗan adam zai yi wallahi ta banza ce. Ta banza ce, shi Allah shi zai cin nasara, dama shi ne al-aziz magwayi. To don haka sai Allah ta'ala ce ma kana li ya'khudha akhahu fi dinil malik, bai kasance ya isa ya iya rike dan uwan shi ba a cikin shari'a su ta nan wurin Misra. Kun gane jama'a? Domin su a shari'a su ta Misra in an kama wanda ya sata rike shi ake, a ba wanda ya sace, a ba wanda aka yi masata shi. Ai a shari'a su ta Misra ba haka bane. Su da ma ayyan uwan Annabi Yusuf din su aka tambaya sai suka ba da shari'a su ta can gida, can kasar su, can garin su, kasar Palestine. Kenan cewa dama yan an samu wanda ya saci kaya za a rike shi, dama shari'a can Palestine ce, kuma su suka ce a yi ta. Ko ba haka ba? Amma dama a shari'ar Misr ba haka abin yake ba. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ce ma kana li ya'khudha akahu, bai isa ya rike dan uwan nan nashi ba fi dinil maliki, a dai shari'ar su ta nan wurin ta Misra, ta mai mulkin su na Misra, ba haka lamarin yake ba. Dan haka inda ita ce za a bi dami da ba za a rike wato Bunyamin ba. Amma yanzu tunda da shari'a wato Palestine ce za a yin aiki, kuma su suka ce a yi aiki da ita, dan haka shi yasa kenan yanzu za a rike Bunyamin. Tunda kun san dama ita shari'a tana shan bamban da ta wata ƙasa da ta wata ƙasa. Shi yasa ga masu karatun shari'a, wato mu dai yanda muka karanta wato shari'a zaka ji an ce maka kenan akwai qanunul am, ma'ana dokoki wanda duk duniya haka suke. Sai a yi muku su kenan wanda za ku karance su da farko. Sannan kuma sai a zo kuma sai a yi qanunul khas, wato dokokin da kuma wannan su sun shahi na ƙasar ku, nan a ƙasar ku kenan ga yanda suke, sun sha bamban da na wasu ƙasashe. To kenan akwai inda shari'o'i suke shan bamban. Da haka sai yake cewa ma kana li ya'khudha akhahu fi dinil malik illa an yasha Allah, sai dai kawai dan dai Allah tabaraka wa ta'ala wato ya so. Sai Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha, muna daga darajar wa'anda muka ga dama. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala shike daga darajar wa'anda ya ga dama. Dan haka in muna neman daukaka, muna neman daraja, to wajen wa zamu neman ta? Wajen Allah subhanahu wa ta'ala shike daga darajar wanda ya ga dama. Shine narfa'u darajatin man nasha, muna daga darajar wanda muka ga dama, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kuma sama ga duk wani mai ilimi, sama gare shi kuma akwai wanda ya yi shi ilimi. Duniya ga jama'a duk wani mai ilimi akwai wanda ya fi shi ilimi, har a zo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har a zo ga mala'ika Jibril, har a zo ga Allah. To da an zo ga Allah ba an zo kashe ba, an zo karshe, an zo ka. To duk wani mai ilimi kenan akwai sama gare shi. Duniya haka nan ne take tafiya, haka nan ne take tafiya har a zo wato ga Allah tabaraka wa ta'ala. To in aka zo nan da an zo karshe. Abinda wannan yake nufi jama'a, cewa kenan tunda Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim, wannan yana nuni akan kenan in Allah tabaraka wa ta'ala in yana so ya daga darajar bawa, wa yana bashi ilimi. Haka ne ko ba haka? In Allah yana so ya daga darajar bawa, to ilimi kenan yake bashi. Shi yasa da aka ce Allah yana daga daraja wanda ya ga dama, sai aka kawo magana ilimi. Kenan shi ilimin nan yana tare ne da ɗaukakuwar daraja. In ana so a daga daraja kenan ilimi ake bada. Kuma za ka fahimci wannan karara in ka koma ga wato kisar annabi wato Adam da kuma mala'iku lokacin da Allah ta'ala ya ce zai halarci wato khalifa, zai halarci annabi Adam. Sai mala'iku suka ce dan me za a halatta shi su zo, in dai dan Adam ne ya zo ya taɓa nan a ban ƙasa. Sai Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. Sai Allah ya ce to bari ku gani, wato sai Allah subhanahu wataala ya sanar da annabi Adam sunayen ababen duniya duka, su kuma sai ba a sanar da su ba saboda ana so a fifita shi. Sai aka ba shi sanin sunayen wayannan abubuwan duka, su kuma sai aka ki gaya musu. Ka fahimta? In Allah yana so ya daga darajar bawa kenan me yake ba shi? Ilimi. Sai aka ki gaya musu
su mala'ikun fa shi kuma sai aka gaya mishi sai aka ce to ku zo yanzu so muke yi yanzu a yi takara duk wanda ya bai suna mu an ga abubuwan kenan shi an babba to ku kai ku mala'iku sai aka fara ba mala'ikun ku kai sai suka ce ba su iya ba ku iya ba a to shi kenan to kai annabi adam kai gayi shi ko da madan gaga kamar kai ne a ce wato za a yi jarabawa ko wanda take mai wahala kai da ma da an gwada ma komi da ke cikinta shi wanga ba a gwada mai ba shikenan sai aka ce to shikenan ga jaraba na a rubuta kaga kai shi wanda ba a gwada mai ba zai gaza wanda kuma a gwada mai zai iya to in Allah ta'ala kenan yana sai daga daraja ba sai ba shi dan haka mu tashi mu ilimi hanya ce wato ta samun daukaka da samun daraja dan haka annabi Adam alaihi salam da ya gayi su kuma ba su gayi ba sai suka hakura sai aka bashi daukaka kenan aka bashi matsayi kuma aka ce sai sujada gare shi dan haka kenan Allah ta'ala ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim sama ga kowane mai ilimi wato akwai wanda ya fi shi jama'a kenan ma haka lamarin yake wannan yana nuna maka cewa kenan duk yanda kake da ilimi kake ta girman kai saboda akwai wanda ya fi ka to kowane irin ilimi ne ko ilimin addini ne ko ilimin zamani ne ko ma ilimin kere-kere ne ko ma wani irin ilimi ne sama gare ka akwai wanda ya fi ka da haka bi duniya a hankali haka yi ta takamai ilimi kana nuna kaza arabta shay'an wa ghabat anka ashiya'u wani abu ne ka sani wanda baka sanin ba yafi yawa sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to yanzu anan jama'a wannan bayan Allah wata magana fazas wanda take babu dadi qalu sai suka ce su dai wannan ƴan uwan Binyamin wanda suka taho tare da Binyamin su goma nan to sai suka yi wata magana gata sai suka ce in ya sirik faqad saraka akhun lahu min qabl sai suka ce yo ai in yayi sata ma dan an kama shi ma yayi sata to ba abin mamaki bane ba saboda dan uwan shi ma akwai magajin shi tun na farko shi ma yayi sata ya taba yin sata ba su san Yusuf din bane ba a gaban su ga Yusuf din yana nan ga Binyamin din yana shi in yasrif faqad saraka akhun lahu min qabl bayan sun tabbatar da kenan an kama dai shi dan uwan nasu wanda yake dan uba wato da wannan kaya suna tsaye dijiki ya musu sanyi sun rasa yanda za su to kawai sai suka yi wa magana in yasrif faqad saraka akhun lahu min qabl wato in har ma an same shi kai ya sata to dama ai dan uwan shi ma ya taba yin sata can baya to ina annabi Yusuf din ya taba yin sata amma Allah ya ce fa asarraha yusufu fi nafsi sai annabi Yusuf ya bar ma cikin shi wannan magana ma'ana ya rike damuwa ya ki gwada musu a fuska ran shi ya bace amma wallahi ran shi ya bace amma bai bari ba ta fito washi ana yin haka nan ko ba ai to in baka iya baka koya Yusuf ya baka darasi haka ake so in baka iya baka koya wata rana wani yana iya ga maka kenan in aka ga maka ta bakan magana ga ta lalle rai zuciya ta baci amma fuska ta tsaya yanda take fuska kar ta canza ko kada yanda take da haka take yanzu to irin wannan ce annabi Yusuf da yayi shine fa asarra Yusufu fi nafsihi sai annabi Yusuf wato ya rike wannan magana wato a cikin ran shi bai bari a gane komai ba a fuskar shi shine suka ce kenan darrib nafsaka ala kazmil ghaiz kai ka tarbiyantar da kanka kai ma wato akan rike hushi in an maka wani abu irin wannan dan haka walam yubdiha lahum sai bai bayyana musu wannan abin ba kuma bai dauki kowane irin mataki ba shine walam yubdiha lahum bai bayyana musu komai ba bai ce komai ba yanzu shi wata sata yayin dan Allah mutanen da aka yi ma ba daidai ba ya kamata kuma a yi mishi bita da kulli a to shine Allah ta'ala ce walam yubdiha lahum bai bayyana musu komai ba kuma bai dauki mataki ba to nan kasancewa tunda bai dauki mataki ba jama'a sai aka ce to nan ma akwai wani darasi na rayuwa duk mutumin da Allah tabaraka ta'ala ya bashi jagoranci to kar ya zaman to wai mai daukar wansa kullun ya dinga cewa shi da abin da aka mai shi fa sai ya rama
mai ramuwar gayya, ballantana ma har ya ce duk wanda ya mai kankara shi sai ya ci. Suka ce to in dai kana da irin wannan a cikin jagorancin ka kai a matsayinka na shugaban ƙasa ne kai, a shugaban jiha ne kai kenan, gwamnan jiha ne kai, a'a sarki ne kai, a'a mai gari ne kai, a'a shugaban wata ma'aikata ne kai, ga jama'a wanda kake mu jagoranci, to kar ka taba yarda wato ka dauki usulubi na kullum wato ramo gayya cewa duk wanda ya maka wani abu kai sai ka rama, dan zaka lalata jagorancin ka ne da shugabancin ka duka baki da. Saboda su mutane ba za su fasawa ba wannan abin, to dan haka sai ka bata lokacin ka tare da su, kai kullun aikin ka ramo gayya, kai kullun aikin ka kawai mai da martani, ba za ka yin aikin da ke gaban ka ba. Saboda cikin mutanen da yanda aka yi dama sai an samu wanda kiyayya ce, sai an samu wanda hasada ce, sai an samu wanda su miyagu ne da ma kawai, sai an samu wanda ba masu da hankali ma wawaye ne da ma kwata da akwai ciki. Su wannan aikin shi kadai ne wa aikin su ba su ma iya wani aiki ba, sai an samu wanda su kai wannan aikin shi kadai ne aikin su, nan kawai suka kware. To kawai kai ka sa gaba kawai kai ta aikin gaban ka, ba ka biye mai irin wannan. In ka ce za ka dinga biyo masa ka zub da girman ka ɓata lokacin ka, duk lokacin aikin ka kullum kuma ranka ya taɓa ci, ka sabar ma kanka akan za ka ma zanke hidda hankalinka daga cikin irin wannan ayyukan, kawai kai ta aikin gabanka. Sau da yawa dama shi irin waga ɗabi'ar dama akan same ta ne wajen wanda ba kowa ba, kun gane jama'a. Amma matukar ka zama wani abu to ka kiyaye mai ramuwar gayya, ba a yi. Da haka shi nan walam yubdi halahum, bai bayyana musu komai ba. Kawai sai ya ce cikin zuciyar shi, wannan abin da za mu faɗa cikin zuciyar shi gai, antum sharrun makana, ai ku kuka muni da ma abin da ake magana akai wato na sata. Ku aikin da kuka aikata ai ya ma fi muni da abin da ake zance din nan akai wato na magana sata, shine antum sharrun makana, ku kuka fi sharri da ma zancen da ake yi yanzu na magana sata, tunda su ai abin da suka so su yi, kaga kisan kai ma suka so su yi, sun so su kashe shi ko ba haka ba. To da wanda yayi kokarin yayi kisa, da kuma wanda kawai ya saci kwano, waye fi mugun aiki, kaga ba dai bane ba dan haka cikin zuciyar shi ne ba, amma jama'a ya kai wannan yace antum sharrun makana. Sai yace wallahu a'lamu bima tasifun, Allah tabaraka wa ta'ala shine mafi sanin abinda kuke fada, shi yafi sanin abin nan da kuke fada, kuke cewa wai dan uwan shi ma ai yayi sata a can baya. Allah ya fi ku sanin wannan abin da kuke ba. To yanzu anan jama'a za mu ji bayan an kawo ga wannan gaba, yanzu kuma tunda dai wato baki shi ke yanke wuya, ko ba haka ba, cewa su da kansu suka ba da shari'ar da ya kamata amma wanda aka samu yayi sata shine a rike shi. To kuma yanzu kuma gashi kuma lalle an tabbatar da Binyamin ga kaya a wajen shi. Kenan yanzu Binyaminu bisa ga yanda suka faɗa, kenan Binyamin da tsare shi za a yi. To za mu ji kenan sai su koma lallaba. Sai Allah ya ce mu. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. نعم. To yanzu anan za su komowa wato su fara lallaba jama'a. Kawai sai suka ce ya ayyuhal azizu, ya kai wannan mai mulki mai girma mai daraja, inna lahu aban shaykhan kabira. To yanzu shi dai wanga yaro yana da mahaifin mu kenan tare da mu da shi duka. To mahaifin nan nashi kuma shaykhan kabira, tsoho ne babba, ya riga ya mayyanta, shekaru sun mai yawa. Ka tausaya ma tsohon nan, ka ji tausayin tsohon nan, mu koma da yaranka. Abinda muke ba da shawara shine fa khuz ahadana makanahu,
ka ɗauki ɗaya daga cikin mu ka riƙe shi a madadin shi wanga yaro saboda yaron ga akwai matsala mu kuma babu shi ko ba ka akwai matsala dan haka ka ɗauki ɗaya daga cikin mu fa khuz ahadana makanahu ka ɗauki ɗaya daga cikin mu a madadin shi inna naraka minal muhsinin kuma mu ba mu wazo da wagga bukata ta mu ba kawai sai saboda mun ga kai mai kyautatawa ne mun riga mun lura da kai mutumin kirki ne mai kyautatawa ne kana jin kan mutane kana tausaya musu to saboda haka tunda inna naraka minal muslimin muna ganin kai kana daga cikin wato mutane wanda suke masu kyautata to yanzu ka dauki daya daga cikin mu sai wato ya zama to shi din kenan ya zama madadin wato Binyamin dan mu koma da shi Binyamin gida saboda sun san akwai matsala kai da mu wasu koma babu Binyamin. To amma me shi sarki zai ya cewa Annabi Yusuf sai ya ce kala ma'azallah yace Allah ya tsare Allah ya kiyaye ni Allah ya kiyaye an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu ai la na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu ko kuma ma na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu ba za mu dauki wani ba sai wanda muka samu kayan mu a wajen shi kawai za mu rikewa jama'a kuji abinda suke nema kenan bukatar ta su wata samu kenan ba za mu rike kowa ba sai wanda muka samu kayan mu a wajen shi domin kuwa inna idan lamina zalimin in muka kama wani muka rike ba kuma shine muka samu kayan namu a wajen shi ba to mu a wannan lokacin mu azzalume ne abinda muka yi zalunci me laifi shi ya kamata kawai a hukunta da haka mu wanda muka samu kayan mu kawai shi za mu rike kaga abinda suka bujuro da shi na bukata kenan ba ta samu ba to anan ma jama'a akwai abinda malamai suke ce ma ma'arid shine dai abinda muka yi bayani irin shi jiya yanzu kaga anan Annabi Yusuf bai ce ba qala ma'azallah an na'khudha illa man saraka mata'ana bai ce ba za mu rike kowa ba sai wanda ya satan mu kaya kaga ba haka yace ba dan haka bai jingina ma Binyamin ba sata cewa ya sai wanda muka samu kayan mu a wajen shi to kaga kuma a samu kaya a wajen ka kawai wannan shi kenan ya nuna kawai kai barawa ne ba ya nuna kenan kai barawa ne ai sai ai bincike ko to kenan shi sai Annabi Yusuf wato sai yayi wannan sala na zance shine dai abin da nake ga muku kenan sai yace ba za mu rike kowa ba sai wanda muka samu kayan mu a wajen shi bai ce sai ba za mu rike kowa ba sai barawo inda ya ce haka kenan da Binyamin ne barawo ne amma ba haka yace ba cewa ya sai wanda muka samu kayan mu a wajen shi kamar kai ne misali kana sayar da wasu abubuwa misali amma halin da ake ciki kai yanzu ka fito daga shagon ka baro shagon ba can kake ba sai wani ya buga ma wani da Allah akwai kaya kaza a wajen kuma kai ka san ba ya biya ko ya amsa ba za ya biya shikenan a lokacin inda kake zamne tunda ba a can cikin shagon bane ba suka ce wallahi babu kayan nan a wajen ko ba ka bane kamar yanzu nan ana rama a ce yana da shago to sai wani bugo mai waya wanda baya san ya bashi kayan kuma baya san sai da rika sai ce wallahi babu kayan nan a wajen mu kaga shi yana nufin yanzu nan inda muke babu kayan nan kuma haka nan ne ko ba ka bane haka nan ne ina inda yake babu kayan ai ba nan kayan suke ba kayan suna can magazin ko kuma suna cikin shago haka shi kenan da haka nan sai ya ce kenan illa man wajadna mata'ana inda sai wanda muka samu kayan mu a wajen shi dan haka inna idan lamina zalimin domin ku inda muka dauki wani wanda ba shine muka samu kayan mu a wajen shi inna idan la zalimun idan muka dauki wani wanda ba shi muka samu kayan mu a wajen shi to mu a wannan lokacin mu azzalimai kaga abin da ya faɗa kenan to sai Allah ta'ala ya ce فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا أن أباكم
إنكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. na'am Allah ta'ala ya ce to yanzu falamma sai aso minhu lokacin da suka hidda tsammanin a ba su shi, lokacin da ya zama sun hidda tsammanin za a ba su shi, gaskiya yanzu kwata-kwata sun hidda tsammani ba za a ba su ba, to khalasu najiyan sai suka koma gefe su kadai zandan su yi shawara. Su nawa? Su 10, tunda shi ga can an tayi da shi. Sai suka yi shawara, khalasu min al-khulus bi ma'ana al-infirad, sai suka koma gefe. Najiyan wato suna masu tattaunawa, amma aka ce a wannan lokacin wato suna cike da bakin ciki da damuwa. Sun rikice sun rasa yadda za su da rayuwarsu. Qala kabiruhum, yanzu sai babban su ya ware magana sai ya ce, alam ta'lamu anna abakum, shin yanzu ku ba ku san babanku ba, lalle kad akhadha alaikum, lalle ya rika daga gare ku mawsiqan rantsuwa da tabbatar da abubuwa muka yi tarance ba ku san an yi haka ba. Ya riki rantsan min Allah, wato rantsuwa daga Allah. Sannan kuma wa min qablu, kuma tun kayan wannan lamari ma, tun kayan wannan kadin, ma farrattu fi Yusuf, ba ku san irin yadda kuma muka lalata lamarin annabi Yusuf ba. Dangantar da lamarin Yusuf shi ma wato muka yi sakaci cikin shi. Dan haka ku saurara ku ji, ɗan uwana, ni dai ni ne babba, to ni din falan abraha al-arda, ni ba zan bar wa kasar ba ta Misra, ni nan zan zauna. Mana ba zai koma gida ba, ba ya koma gida, shi ba zai yi wannan aure shi ba. Ya ce falan abraha al-arda, ni ba zan barin wannan kasar ba zan koma gida ba, ina nan Misra. Hatta ya adana li abi, sai dai in baban namu ne ya ce shi kenan ba komi in taho. Ya ji abin da ya faru. In tsoho ya aiko ya ce shi kenan in tahi, to wannan ba da yi ina iya tahiya. Aw ya kuma Allahu li, ko kuma Allah ya yi wani hukunci a kaina. Shi ne suka ce kenan yana nufin bil khuruj minha ala wajhin la yuaddi ila naqsi minene wato ila naqsi al-ahad. Kamar dai ya zamanto kenan ko kuma wato su tausaya mai su bashi Binyamin. Yace shi ne ba zai bar wannan kasar ba, ko dai babansa ya aiko ya ce ya tai gida shikenan, ko kuma Allah ya yi wani hukunci kenan shine Allah ta'ala ya tausaya masa cikin wannan lamari ya sa a basu Binyamin, wato an ji kansu an basu Binyamin shikenan an yi hakuri. Yace dole shi sai dai an yi ɗaya daga cikin wayannan. Shine wa huwa khairul hakimin, kuma Allah subhanahu wataala shine mafi alkhairin masu yin hukunci. To kun ga anan jama'a cikin wannan aya zamu fahimci wato abubuwa guda biyu. Na farko, su kansu sauran yan uwa sun nuna ga wanda shi babba kuma sun bashi girman shi, domin da suka koma gefe za su tattaunawa shine yayi magana. Wannan yana nuna cewa kenan idan aka haɗu ga magaji wanda shine babban magaji ga kuma duk sauran kannai, in an zo wajen tattaunawa ya kamata su sauran kannai duka kowa ya shiru ya bari ya ji ta babba ya yi magana. Kuma dama wannan tarbiyyar mu ce ta musulunci. Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama haka yake. An taho cikin mutum 3 wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan qadiyya ta qasama. Mun gane ko? A lokacin da aka zo
cikin mutanen nan uku akwai wanda shi ya fi su karancin shekaru, shi wanda ya fi karancin shekaran sai ya bude baki zayen magana, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kabbir ka bari babba yayi magana. To wannan tambayar mu ce ta musulunci. Dan kaga shi yayi magana, kuma da yayi magana cikin magana shi kuma jama'a za mu fahimci cewa wanda yayi wani gagarumin abu irin wannan wato na laifi, kenan yana da kyau ya ji kumye ya koma ma mutanen da ya san cewa ya masa wannan laifi. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Kai da kanka kawai ka goma wani abu wanda yake babba na laifi, kuma sai koma kawai kamar shi idan ka saboda kawai rashin kumiya. A'a, sai ka ya zaman to wato ba za ka koma wajen mutanen nan ba, ka tayi wani wuri tukunna kana jira sai inda su suka ce ma ka zo. Ka san daga cikin mutane akwai wanda shi ba ya janta ido, ba ya jin kumiya, ko da ya wani abu wanda yake abinci ya kuma sai ya zama shi kuma cikin mutane. To kaga yanda ake yi, sai ka ce kai ba ka iya zuwa, ba ni iya zuwa ma haɗa ido da wani saboda abin nan sai dai in shi ya neme, ko ba haka bane? To haka ake yi. Dan haka Allah tabaraka wa ta'ala yace, sai yace ma amma ku yan uwana sauran mutum tara ko yace irji'u ila abikum, ku tai ku koma wajen babanku. In kun je faqulu sai ku gaya mishi, ya abana ya kai babanmu, inna ibnaka sarafa, dan uwanka fa yayi sata. Jama'a mun gane, saboda su dai a nasu fahimta ai kaga sata ce ko, amma kaga shi Yusuf ai bai ga haka nan mutum da ya san ba sata bace. Dan haka sai suka ce ku je, sai ya ce musu shi babban sai ce ku tai gida, yanzu in kuka je gida sai ku je wajen babanmu faqulu sai ku ce ya abana ya kai babanmu inna ibnaka saraka, lalle dan ka ya fa sata. Wa ma shahidna illa bima alimna, kuma mu ga shaida da muke badawa ita kadai muka sani, mu abinda kadai muka sani kenan, ba za mu iya ga wani abu ban da wannan magana. Ita kadai muka sani, kawai an kama shi kawai lalle ya yi sata, mun gaban idan ma ka hiddo kaya daga cikin kayan. Amma wa ma kunna lil ghaibi hafizi, amma mu kuma ai ba mu san gaibi ba, ba mu san yaya haka ba, shi yasa muka nema gare ka ba mu shi mutai da shi. Jama'a kun gane abin da suke nufi? Kenan tunda su sun yi ranta za su dawo da shi, sai suka ce to ma kunna lil ghaibi hafizi, ai mu ba mu san gaibi ba, dan haka ba mu san yayi ba, shi yasa ma muka tai da shi. Yanzu baba inda mun san ma yayi, mun ma ne ma gare ka mu ce ka ba mu shi mu tai da shi, ai ba mi ko abin da suke nufi kenan. To sai kuma Allah ta'ala ya ce mi واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. نعم جماعة yanzu sai suka ci gaba da bayani, suka ce kuma in ana so a tabbatar da wata magana da muka yi, was'alil qaryata allati kunna fiha, aje a tambayi mutanen garin da muka kasance din muna cikin garin abin ya faru. Kenan wani gari suke ne? Misra. Aje a tambayi mutanen Misra baba, dan maka dauka ko kaza ko wani shiri ne muka yi kamar yadda kuka shirya can baya ba ya haka ne. Kenan wa gari ba irin wancan bace, shine abin da suke ne. Dan haka was'alil qaryata allati kunna fiha, in kana so ba ka tura ai maka bincike cikin ita waccan kasar wadda muka je inda abin ya faru, ka tura ai maka bincike can. Sannan kuma wal'ira allati aqbalna fiha, da kuma matahiya wa'anda muka taho tare da su. Kenan lokacin da suka je wajen awon jama'a ai sun je tare da wasu ƴan ƙasar Palestine din, ba su kadai bane ba. Suka ce kenan in ana so kuma su ma wa'annan sauran abokan tahiyar su matahiya wa'anda ba ƴan gidan nasu ba, amma ƴan garin su ne, ƴan Palestine ne, a tambaye su. Shine wal'ira allati aqbalna fiha wa inna la sadiqun, wallahi mu gaskiya muke ga maka baba. To wallahi gaskiya muke. To yanzu yaya tsoho zai cewa? Qala sai ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra. Kai
kawai dai zukatan ku sun riya muku wani abu, kun yi wani abu kawai. Misali yanzu jama'a idan muka ɗauka wannan karan su ne suka yi wani abu ko musu ne aka yi? Musu ne aka yi, amma ya kaga shi yasa dama ake jin tsoron bacin suna. In sunan ka ya baci, in aka yi ko cikin gida ne ko wani abu aka ko ba kai kai shi ba, sai a ce kai ne, a ce a dai tambayewa ne. Saboda me shi ya kawo suna ko da ba shi yi ba, da haka ga yanzu gashi ai bai yarda da su ba, bai yarda da su ba saboda sun riga sun yi kawo suna. Sai ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra, haba zukatan ku dai kawai sun kawata muku wani abu, kun dai kai dai ka da shi an dai wani abu kawai. Jama'a wato wannan yana nuna mu cewa idan al'amari ya kai inda ya kai sai dai kawai a koma ga Allah. Dan haka fa sabrun jamil, sai yayi hakuri mai kyau. Wani irin hakuri ne wa ake cewa mai kyau? Shi ne suka ce hakurin da yake shi wannan mutumin wanda ya maka wannan laifin ba za ka taɓa tada mai wannan zancen ba, kuma ba za ka ta yi gaba kuma kana ɓata mai suna ba. Wannan shi ne sabarun jamil. Akwai asabru, akwai kuma asabrul jamil. To sabarun jamil wato haƙuri mai kyau shi ne shi kan shi wanda ya yi wannan abin kawai ka haita batun shi ba za ka ƙara tada mai zancen ba, kuma ba za ka ta kana ɓannar shi gaba ba. To sau da yawa mu kaga yanzu ba sabarin jamil ba ne ba muke, ko mutum ya ce ya yi haƙuri, to kawai sabar ne kaɗai ya yi, amma ba a sabarin jamil ba. Da haka ce fa sabarin jamil, kawai ni na yi haƙuri mai kyau. Asallahu an ya atiyani bihim jami'a. Allah akbar. Sai ya ce ina kyauta zaton Allah zai zo mini da su duka baki ɗaya. Dawa da Yusuf da Binyamin, dawa kuma da magajin nasu. Don kun ga ai damirin da ya bada damiri ne na mutane da ya ce asallahu an ya atiyani bihim, kenan bihim inda mutum biyu ne da za a cewa asallahu an ya atiyani bihima, da haka za a ce inda mutum biyu ne. Amma yanzu shi ƴaƴan nashi guda uku duka gaba ɗaya kawai ya ce kawai Allah zai zo mai da su saboda ya yarda da Allah. Wa ashe Yusuf ɗin da ya ɓace ma wannan da shekaru fiye da wajen shekara 20 baya, ashe shi ma Yusuf ɗin shi a yarda da ya yi da Allah kuma yake ta roƙon Allah, kawai shi ya san kawai Yusuf ya dawo. Amma gaba ɗayansu su ba wanda yake tunanin wai an samu Yusuf, ko ba haka ba? Kuma gashi da shi suke mu'amala, amma ba su tunanin wai an samu Yusuf a duniya. Yusuf kawai su sun yi tabbatin shi kawai. Dan abinda ma ke nuni akan haka nan ayoyin da zamu zo nan gaba makaranta, in yan dauko zancen Yusuf ma sai su ce wai ko ya samu haka ce gani. Dan haka amma kaji shi cikin magana shi sai ya ce asallahu, ina domin asa in ta zo cikin alqur'ani wato suka ce asa min Allah, wannan ita tana fa'idantar da wato tabbas kawai shi cewa ya kawai Allah zai zo mana da su kawai baki daya, da Yusuf da Binyamin da magajin nasu. Yace innahu, saboda shi Allah huwal alimul hakim, wato shine masani kuma sannan mai hikima. Shi bar makan shi sanin hikimar da tassa yayi wannan lamari. Wannan ke nuna karfin imanin Annabi Yaqub alayhi salam da kuma yarda shi da Allah. Kai wallahi ya yarda da Allah, mutunan nan akwai karfin imani gare shi. Saboda shi kawai shi cewa ya kawai Yusuf kawai yana nan duniya ga kuma an samu shi, ce kai ku ja ba ku nemo shi kawai akwai shi. Duk da shekarun da aka yi. Dan haka kenan jama'a, wannan ke nuna mu cewa duk abin da kake ka koma ga Allah kawai. Kamar da lamarin ka ga Allah. Kuma Allah ta'ala yana tare da waɗanda suka sakankance mishi, sun yarda da shi, suna yarda da cewa ya iya. Ka gane lamarin? In dai cikin lamarin ka kawai kana tunanin ka kayan ga abu. Yani ga nake barazana ga dake akwai gaba. Ashe shin wai abin ga an yi yana yiwa ba. To shi kenan kawai ka je bayi, kawai bayi, dan baka yarda da Allah ba, baka yarda da Allah ba, gaskiya yarda da Allah, to da haka abun ma ba zai yi ba. Shi Allah yana son wanda suka yarda da shi. To kaga shi Annabi Yaqub alayhi salam ya yarda da Allah, kuma shi yasa ya ce ma kawai za su zo, kuma za su san. Haka dai jama'a, ko ba haka zai same su duka. Dan haka wa tawalla anhum, sai ya kawar da kai daga gare su kawai, sai kenan sai ya juya baya. Allahu akbar. Amma da ya tahi waƙala sai ya ce ya asafa ala Yusuf, ya baƙin ciki na akan Yusuf, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kuka lura shi har a yanzu ba ma Binyamin ya
ya ambata ba, kuma ba ma magajin ya ambata ba, Yusuf ɗin dai ya ambata. Ya ce, ya Ubangiji, ya damuwa ta, ya baƙin ciki na game da rasa Yusuf. Allah ya ce, wa biyaddat ainahu, idanuwan shi gaba ɗaya suka koma gwarare kal, wannan baƙin ya ɓace. Allah ya ce, min al-huzni, saboda damuwa da baƙin ciki. Wa huwa kazim, wato yana cikin damuwa, ma'ana kazim ai makzum, yana cikin damuwa cikakkiya. Jama'a, wannan kenan shi ke nuni akan cewa duk ƙarfin imaninka ba a nuna cewa ba wai in wani abu ya faru gare ka kamar kakka samu damuwa. A duk ƙarfin imaninka abin zai dame ka. Misali, ko wata rasuwa ce, ko wata asara ce, ko dai wata wato masiba ta samu bawa, ya nuna wato bakin ciki, wato kuma ya zama to bakin cikin ya fito sosai har ana gani, wannan baya nuna cewa baka da imani. Wannan baya nuna cewa baka da imani. Domin kalmar cewa min al-huzni wa huwa kazim suka ce tana nuna cewa wato damuwar tashi ta fita a bayyana, ana ganewa. Tun daga ido har ya canza, bakin da ke cikin ido gaba ɗaya ya ɓace ma babu shi saboda tsabar damuwa. To jama'a, ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana damuwa idan wato jarabta ta same shi. To ita nuna shiga damuwar ba shi ke nuna wa baka da imani ba ko baka da dogaro ga Allah, ba haka bane. Dan adam ne, hali ne na dan adam, wanda wato wannan dole sai an samu dan adam cikin shi. Ka tuna lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama wato aka yi mishi rasuwa, ma'ana Ibrahim ya rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa innal ayna la tadma, lalle wato idanuwa suna zubar da hawaye, wal qalbu yahzan, kuma lalle zuciya tana damuwa, tana cikin bakin ciki. Wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, amma ba za mu taba bude baki mu ga wata magana ba sai abinda Allah ya yarda da shi za mu kai. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ci gaba da cewa wa inna la firaqika ya Ibrahim la mahzunun, lalle mu rabuwar da muka yi da kai Ibrahim wato muna cikin bakin ciki. Ina manzon Allah ya samu damuwa ko bai samu damuwa? Kuma manzon Allah har kuka yayi kuka, hawaye suna ta zubo mishi da ya rasa Ibrahim. Kenan wannan duk baya nuna cewa mutum baya da imani. Ƙarfin imanin ne wannan, duk yana daga cikin wato imanin da kuma dogaro ga Allah. Saboda me? Saboda musamman in ya zama mutum ne ka rasa, to shi din kana tausaya mai, dan tunda baka san halin da yake ciki ba. Ka tausaya mishi ko baka tausaya? Ka tausaya mishi. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, da aka tambaye shi, ɗaya daga cikin sahabbai ya tambaye shi, ya ce har kai ma ya Rasulullahi kana yin kuka idan wani naka ya rasu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kukan da yake yi yana tausaya ma yaron ne, saboda wajen ɗaukar rai irin wahalar da yaron ya sha. Yace amma mun yarda da hukuncin Allah, mun yarda da abin da Allah ya yi. Kamar yadda muka sani, wato ita mutuwa wato tana da daɗaɗi. Hatta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo, lokacin da wato ana rai yana hita, ruwa yake sawa lokacin nan, wato yana sanya hannun shi cikin ruwa, yana ɗauko hannun yana shawawa ga huskar shi. Ina cewa lalle mutuwa da radadi zaki. Idan mutuwa tana da radadi. Dan haka wannan lamari ne na rayuwa, baya nuna cewa mutum ko bai yarda da Allah ba ko kuma yana da raunin imani. Jama'a, yanzu wannan duka mun ji abinda wato annabi Yaqub alaihi salam halin da ya shiga ciki. Kenan in Allah tabaraka ta'ala ya kai mu gobe, za mu ji ci gaban wato hira yadda ta kasance. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure ko tuntuban harshe, Allah ta'ala ya mu gafara, Allah ya yafe mu. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya shiga cikin lamarin mu baki daya. Allah ka ƙara tausaya mu, Allah ka ƙara tausaya mu. Allah mun sani mai tausayi ne kai, kuma mai jin kai ne kai, kuma mun gode ya Allah tabaraka wata'ala da jin kanka gare mu, da rahama ka gare mu. Kuma Allah ka ƙara tausaya mu, ya Allah ka ƙara biya mu dukkanin bukatocin mu. Allah ka shiga cikin lamarin mu, kowa da irin tashi bukata ya Allah. Muna tawassuli gare ka da azumin da muke dauke da shi, kuma sunayenka da sifofinka da wannan zama namu, wato na karanta alqur'ani mai girma da kuma yin bayani akan ayoyin shi. Ya Allah, muna tawassuli da wannan duka baki da Allah ka share mu hawayen mu, Allah ka ƙara kawo mu agaji da dauki, Allah ka kabar mu da kawunan mu domin ku ba mu iyawa ya Allah. Muna da rauni, masu rauni da kuma mabukata ne zuwa gare ka ya Allah. Kowa da irin tashi bukata ya Ubangiji Allah. Bukatunmu na duniya da na lahira ya Allah ka biya mu, ya Ubangiji Allah ka biya mana.
Allah ka ƙara rufa mu asiri, Allah ka ƙara sanya mu arzikin mu albarka, kuma Allah ka ƙara faɗaɗa mu arziki. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da rishi, Allah ka raba mu da kakanikai, Allah ka ƙara yin mu arziki da rufin asiri, Allah ka ƙara shimfiɗa arziki mai yawa a cikin garinmu da cikin ƙasarmu da sauran ƙasashe na musulmai. Allah ka ƙara ba mu kariya da kariyarka daga sharrin masu sharri ga wannan ƙasa ta mu, waɗanda duk suke kullum suna cikin kulle-kullen sharri ga wannan ƙasa ta mu, ya Allah. Allah ka kare mu daga sharrinsu, Allah ka ba mu tsaro da tsaronka, Allah ka kare mu da kariyarka, Allah ka kare mu iyakokinmu, Allah ka kare mu jami'an tsaron mu duka baki daya, Allah ka tsare mu shugabanninmu, Allah ka ƙara sanya tausayi a cikin zukatansu, Allah ka ƙara nuna musu hanyar da take daidai, abin da yake ba daidai ba Allah kai kamu da hannunsu, ka dawo da su zuwa ga abin da shine daidai. Ya Allah ka nuna mu wannan ƙasa ta mu mun dogara da kawunan mu, kuma mu muke cin arzikin mu, kuma mu muke amfani da duk abin da ka hore mana. Muna roƙon ka ya ubangiji Allah ka yafe mu kurakuran mu da zanuban mu, Allah ka tsare mu imanin mu, Allah ka karɓi wannan ibada da muke cikin ta wato ta azumi, Allah ka karɓa mu, Allah ka karɓa mana, Allah ka samu daga cikin yantattu yan aljanna, Allah ka kare mu daga wuta da kuma azaba wuta, Allah ka raba mu da wahala ta duniya da ta lahira baki daya, Allah ka kare mu da tozarta ta duniya da ta lahira daga baki daya. Ya Allah ka azurta mu da samun aljannarka, ya Allah muna roƙon ka marasa lafiyar mu ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka tsare musu lafiyarsu, ya ubangiji wanda suka riga mu gidan gaskiya ga baki ɗayan su, Allah ka rahmashe su, Allah ka kai haske a cikin kaburburan su, Allah ka ƙara tausaya musu, Allah ka ƙara rangwamta musu. Idan ta mu ta zo Allah ka yi mu cikawa da imani, Allah ka shirya da bayan mu, ya Allah ka shirya da bayan mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.